uwar gobe dariya. Karara virus kin mara illa, na ji an ce kin hana sallah, kin hana gari shan bandola gari burba wa mukan sallah. Bawa kawai mu koma ga Allah, kai kauce na dan wala, mu corona ba ta mana illa. Zan sha wuri ta in yi shiru, kowa gefe in yi kuru, kallon kowa zuru zuru. Ka taba ni mai wadaru, kai kawai damu ne kadangaru. Yare, bawa mai faru, kai a kwanan da mun gaji fa, ya kamata gara fa. Ka san Allah ba ba, corona virus din nan fa a garin nan duk ƙarya ce fa, ba makarawa mu ne fa, alƙawari ka yi mana fa, ka ce za mu ji daɗi ba, ko dai kai yare yare. NCDC bai saka mai in na kira ma ka ɗauka, sai fa ina jan na kamu amma in na kira ma raka, ko dai kowa yare shi ne ya saka ma ka ɗauka, ko ka sa a kulle mu, ko kun ce mu wanke hannun mu, to in mun wanke mai za mu ce, kai ba ku je ya kare, ba mu kuɗin shan madara gobe, ba mu da kwaya bari a yaki, wayo karo da kitchen tebu, dukkin sa gari su tuba, amma ne ke ɗanyi, kin gana ya wala yare, da yanzu yana can ya bar mu, corona virus kitchen tebu, ya sun ba duk ƙarya ci, sa an kulla masallaci, wanda ya kalle munafiki ne, wayo Allah daɗi, virus suka dayin daɗi, daɗi, wawa ya ne daɗi, ya ɗauki yaji daɗi, saman gida ba daɗi, corona virus daɗi, in ma gane kuwa, dan Allah mati dan lado, dan Allah ku sake mu huta, amma dai mati ya bar mu saura ka lado, ko an ce ya baka kuɗin ka, to me ya saura da lado, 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 mati dan lado, ku sake mu huta, mati dan lado, dan Allah ku sake mu, ko mu da ko huta, kuna sha doko, kun samu kuɗin ku, sai ku shagalin ku, ban yabe ba. Ya sun ban yabe ba, kai bawa ka yabe, ya sun ban yabe ba, kai ya za in yabe, ta sa da lafa, wannan na yabe, amma to wannan ba, ya ba da ramura, kai ya ne ba, ni ba ban gane ba, a wannan taron ba, sun ɗaji kake yi, are ba sarde, ba ma dai iya ne, bawa ka kawo, alkawar an ka kawo, kai ya ne bawa. Zaton ƙarya ce, ba wata korora, kawai dai yare, ƙwangila zai karbo. Kowa duk mun gane, ba wani yare, har ta san karma ba, Allah wallahi. Dan ban malar ba, an karwa da ba. madara ta yi tsada, sai dai hakuri kai, yare. Wani da kin cuce mu, ya sai kin cuce mu, kai, Allah lafiya, ba ɗan majarbi. Wai na jarbira, dan ni dai na tuba, kama gangara yari a kowa kora sa, wani yau da kowa ya